mutuncin kanmu mu zabi Usman Tuggar 100% domin sanata ne wanda zai kare mana mutuncin mu ya karrama mu talakawa ya mana abin da muke bukata ya sa ma inuwa ba za mu jira na ba insha Allah insha Allah insha Allah kuma insha Allah Muhammad Janar Bahari ina mai bashi shawari nayi masa albishir da ina mai tabbatar masa tunda Allah ya sa yake sanatoci sanatocin da yayi masu ci yanzu da waɗanda za su zo su yanzu da na baya da suka zo alhamdulillah bai samu mai faranta masa a jami'ar sa kaman wannan Tuggar bawan Allah nan adalin mutum muminin mutum wanda zai raye jami'ar APC ya kawo masa ci gaba wallahi kaman wannan bawan Allah ba mai kyautar kashin mashin bane ba mai kyautar kashin mashin ne a nan shege na ajiye shi kuma na danyi tsokaci kamar